babu kamarsa madayinci kofar duba dalilin dukkan wanda izaka duniya cikakke tsayayye wanda ko gaba haukaci ba a cewa ga nabiyin muhammadin rasulullah shi kadai ne ikulle kalmatut taqwa ya gama an gwal la ilaha illallah shi ne mafi gata a halitta wanda ba abun allah sai da shi babu imani ga allah sai da shi babu izza ga allah sai da shi babu biyayya ga Allah sai da shi babu yadda ga Allah sai da Muhammadu Rasulullah cikakke ne wanda Allah ya dukufa da mala'iku suke masa salati wanzacce ne wanda tun kafin kauna da mai gidan bayi dawwamamme ne wanda har gaban kiyama dan Abdullahi iyanan mai arziki ne wanda najiya suka yi kamun kafa da shi suka kai gogagge ne wanda Allah ya dauki alƙalamin zunubi a kansa kafi kowa daraja dan Abdu ya'yanka kuma sun fi na kowa daraja sahabbanka sun fi na kowa daraja aminanka sun fi na kowa daraja haka kai ne limamin annabawa muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama da haka kamar tunatar da yan uwa bazakirafa inna zikratan fa'ul mu'minin a tunatar da mu'mini annabi tuna masa manzon Allah yana sa ya ƙara sanin girman muhammadu rasulullah me za a tuna maka fa an baka second in command daga Allah sai shi wanda Allah ya baka dalilin sa ne Allah yake yafa zunubi wanda Allah ya baka shine arzikin duniya arzikin kiyama wanda Allah ya baka shi kudarar ta dan farewa har aka san shi fakon kamun kafa kenan da kai Allah ya fake har muka san da Allah da kai Allah yake takama har ka nuna mana da Allah kowa iba Allah ya bi da ba ta gabanka kowa iwa Allah daidai sai da ka faɗa i daidai ba masanin Allah sai kai uban annabawa da manzanni shi za a tuna maka domin sa Allah ke ma afuwa domin sa Allah ke yafe maka domin sa Allah ke baka abinci domin sa Allah ke baka abin sha domin sa Allah ke baka abinci domin sa Allah gab zai yi kiyama kuma shi kadai aka ba tikiti na shiga aljanna muhammadin rasulullah wannan ake tunawa bayi da haka sai ubangiji yake cewa wazakirafa inna zikratan fa'ul mu'mini a tunatar da mu'mini wannan annabin laqad ja'akum rasulun min anfusikum haqiqa fiyayyan annabawa da manzanni ya zo muku min anfusikum daga mafi tsadarku waye kai annabi tsada ana ce masa mazarin ubangiji waye kai annabi tsada wanda Allah koyi shi yake cewa yake alif lam mim ahasiban nasu an yi taraku an yaqulu amanna wa hum la yaftulu waye kai shi tsada wanda Allah ya ce allazi kalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala waye kai annabi tsada wanda Allah ya ce na yi ku ne ba bana baku bazan baku annabi ba sai na jarabe ku alif lam mim na rantse da manzon Allah ahsuban nasu an yi taraku an yaqulu amanna wa hum la yaftulu kawai za ku ce kun yi imani da annabin kyale ku wala kada fattalnal lazina dole sai na jarabe ku inji Allah shine mai arziki wanda Allah ya ibamu wanda annabawa da manzanni suke kula fucin ina ma shine su ne al'umman manzon Allah shine annabi yake cewa kiyama tana nan za ta zo ikita rabatu sa'atu washaqqal qamar inji Allah kiyama ta zo tun da annabi ya bayyana ate amrul lahi fala tasta'zi shi dai na gaggawar tambaya annabi yake cewa sai na Aisha danka